ku sauri mana ku fito da komai inda ba shi sai mun gidan ba. Ku fito da komai. Dan gidan ma Allah Alhaji kai man uzuri a taimake na bani sati guda wallahi zan biya. Yayi wannan jinkirin shi ya shagwaba ka. Shi kai kake neman mun kuɗin? Fito da komai wallahi ba zan ka daga maka ba Allah ka. Wallahi ba da ko sisi wannan yaran. Kai in ci arzikin su mana Alhaji dan gidan Allah. Arzikin ƴaƴa aika nauyin sa yana kanka. Kana sane a ce ka ɗauki shekara wata ɗai wata tara ka kasa haɗa kuɗin haya? Kaka. Kaka. An gama. Da me rage nasu a ciki? Ai dattijo gidan biredi za mu bude, in mun bude ka zo mu dauke ka aiki. Wa wannan din da kake cewa dauke shi aiki a gidan burodi? So kake yi ana wannan yana jin zafi mutuwa zai yi. Sannan talakawa da suka sa mana idanu sai a zo a ce mun yi kisan kai a zo ana neman diya a hannunmu. Alhaji dan Allah ya yi wani talaka ba ni da komai Alhaji Allah ya maka arziki kake mana wulakanci. Nan zan biya. Gaba shiru. Duk cikin yan haya na ina da gidajen haya ɗai gida 50 nake da shi na haya a wannan garin kaɗai amma babu wanda ike bani wahala sai kai ga shegen taurin kai da gaddama kamar makahon jaki. Kai dattijo na cewa ne fa za a ɗauke ka aiki kuma shi ne kace gaya a sawana magana kai ku more shi. Kai wanda irin rashin hankali da jahilci ne haka. Kai waye wannan malam yaya haka ya ma taka ta aike ka ɗiba ruwan wanke za ka zo ka saka mana baki dan dai mu ne karkatar ta kuka. Haba Alhaji yanzu nan ba kake cewa kana da gidaje 50 shin ba za ka tausaya wa mutum ɗaya wanda ba shi da halin biya ba? Haba Alhaji bari ni in ga me zai iya yi kai rago da kwan waccan fada ta ka cikawa ta mu. Kai ana mu za ka yi ko kuma me za ka yi da kake wani? Kawai ni shawara na zo bayarwa bai kamata in bari a kisan kai ba. Shawara cuta ce mu za ka ba. Me ka haka nan gurin munafunci ko me? Yi nan. Ware. Zan ɗibi ruwa ne a can. Nan za ka yi tu. Ba za ka yi nan ɗin ba. Ba za ka yi? Ka fasa ma kai. Ba za ka ɗibo ruwan wanke. Ba za ka ɗibo mata ruwan wanke. Kai. Da na yi tunani ma mu yi ma tausayi ko waye. In muka ƙara ganin ka a gidan nan yau ma za a rushe gida. Suwaye ka abin nan haya ce bai biya ba. Haya ce bai biya ni ba. Ni kuma na kore shi a gidana ne. Ni ne nemi kuɗi na fa. Hattara ne da kalami daidai. Hattara. Yarima. Kuma shikenan banda kuɗin ma dukiyar ma tawa ta kuce? Za ku iya sayar da gidan? Ba na sayarwa bane ba wanda zai sayo gida ai nawa ne. Ko an fara kwace ne? Shigo nan. Sani baba, tashi. Za mu iya sayarwa na sayarwa ne. Nawa za ku sayar? Ni ba da ni za a yi ciniki ba, da ɗana za a yi ciniki. Ga magadina nan. Nawa ne kuɗin gidan nan? Ya gidan kuke so ko hadda fili? Da hadda fili. Miliyan 20. Wannan gidan? Miliyan 20 din ta yi muku? Ta yi. To shikenan. Abdul, ka tura musu miliyan 20. A saurin abin nan sai mun sai transfer ta shigo. 0024. 2424 wata tufan ƙarshe. Haka da ban. Allah ta mace ga nagode Allah saka da alkhairi. Allah saka ma lafiya. Nagode wa Allah alhamdulillah. Alhamdulillah baba.
wallahi in gaya maka kakana ka kiyayi kanka talaka da kake ji da gani wallahi ba karamin mugun mutum ba shi fa talaka da kake ji da gani wallahi ka ji na gaya maka talaka ba karamin mugun mutum ba shi fa talaka a rayuwarsa baya ƙaunar iga mai kuɗi da zarar talaka ya ga mai kuɗi sai jiransa ya ɓaci ka ji yayi tsaki haka kana wucewa da mota kawai ji zai inda ka san wani abu asmashi aka sa aka soke shi a zuciya sai ƙananan maganganu a dinga soka maka gaba ɗaya talaka fa bai maka fatan alkhairi in kana da kuɗi talaka wallahi fata yake ga wata musifa ta faɗo maka saboda haka kai ne yaro yanzu kake tasowa kullum ina maka darasin nan akan talaka ya kamata ka sani talaka mugu talaka da kake ji da gani kar ka sake ka buɗa masa wata kafa ko kaka take wata kafa da zai sha iska ka taka shi ka murje shi wallahi ba shi da abin da zai ai ba kai bane Allah ne ya dora ka a kansa in yana da wani fushi da Allah ce shi zai fushi ai ba kai zai fushi ba ka gani kar ka ba su kafa Allah ka ji na gaya maka in baka wallahi sai su maka wulakanci yawa ai ya ilimin su da nake da shi ai talakan mugu ne musamman wannan bai yadda da cewa mai duka ne yake raba arziki da talauci ba gani cike iwa mu muke ba su talauci mu muke ba kan mu arziki kuma arziki na mai duka ne ka gani yayi fir'auna ma ya wuce karuna da sun yi sharafe sun juya sun doka lokacin mu ne kai baka an kara da wayannan gulaman na jewa ba haushin mu suke ji fa na tabbata a zuciyarsu ko su ne ma na ciki kuma yau da a ce da mai tikitin wuta da aljanna wallahi na wuta za su ba mu a wutan ma first class na gani shi sai ma banda suna gani na ina da marmar na ga wani harara na gani ma tsiyata kai ka fama karaji kakara ka sai da kake burge ni billahi lazi ko babu in bakka da su garan da garan ba za su tsinci komai a kan isa ka da aina goga ma na cike fan zan shiga boxing zan shiga Mike Tyson a kar